alhamdulillah hubbana na yau muna magana ne akan Muharram. That is farkon wata na hijiriya na addinin musulunci kenan. That is 1447. Yau muna biyu ga watan ɗaya 1447 watan hijiriya, wanda ya zama daidai da watan miladiya yau 27 ga watan June 2025. So abinda nake magana akan Muharram, wata na farko, so falala da yake ciki. So don haka kace mana fattaqullaha wa aksiru a'malus salihah hassatan fi hadhihi al-ayyam. Mu ji tsoron Allah, mu aikata abubuwa da suke da kyau, especially cikin wannan kwanaki 10 na farko na wannan wata na Muharram. Shine wata na ɗaya na addinin musulunci. So ayyuka na alheri, dama addinin musulunci tana son koyaushe a taimakawa mutane, koyaushe a yalwatawa mutane, especially cikin irin kwanakin nan. A yalwata mutane, a yi abun da ya kamata a yi shi, kuma na encouraging na mutane wanda Allah ya ba su iko su yi azumi 9 da 10 ga wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi 10 ga wannan wata na Muharram, sai ce Allah ya kai shi wani shekara zai yi 9. To kamin shekaran Allah ya ɗauki rayuwarsa. So ya yi azumi 10 ga wata. Shi ne aka tambaya, aka ce to me falalan azumi, tambaye shi falalan azumi na wannan 10 ga wannan wata. Annabi ya ce to duk wanda Allah ya yi ba shi iko ya azumi ga 10 ga watan Muharram, Allah zai gafarta masa zunubansa da shekara na baya. So Allah ya sanya mu a cikinsa. So shi ya yi 10, ya ce to Allah ya kai shi wani shekara zai yi 9. To 9 da 10 dama zai yi. So Allah bai kai shi lokacin ba. So ya yi 10 ga watan, kuma aka tambaye shi, ya ce to duk wanda Allah ya ba shi iko ya yi azumi 10 ga wannan wata na Muharram, Allah zai gafarta masa zunubansa na baya. So kuma wannan lokaci, especially 10 ga watan nan, ana so a yalwata wa mutane, iyalai a yalwata musu, mutane a taimaka musu, waɗanda ba su da ƙarfi ko ma yaya dai a taimaka musu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana faman at'ama ja'iman at'ama Allahu yawmal qiyamati bismati janna. Duk wanda Allah ya bashi iko ya ciyar da wanda bai da shi, ya taimaka masa, ranar tashin kiyama Allah zai bashi abinci na gidan aljanna, abinci mai kyau a cikin gidan aljanna. Haka kuma in Allah ya baka iko, sutura ne ka ɗauka ka ba wa mutum, bai ce to Allah kiyama za a baka sutura irin na gidan. So addinin musulmi yana nuna mana mu yi abun da ya nisanci abun da ba. Wannan masu daraja, kwanaki ne masu falala, kwanaki ne mai za mu yi amfani da dama. Ka ce mana ka saifi zalam takɗa wani ɗau. Lokaci yana nan kamar wuƙa, in baka yanke shi ba sai yanke. Haka lokaci yake. Kwana nawa muna a dare na ƙarshen Ramadana, Lailatul Qadri, ya zama tarihi. To ba wannan lokacin nawa suka tafi. Kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, kai magana da ranar Arafa, duka ya zama tarihi sai wanda Allah ya kai shi. Kamar yadda Annabi ya yi 10 ga wata, ya ce Allah ya kai shi wani shekara zai yi 9 da 10. Allah bai kai shi wannan lokacin ba. So lokaci yana nan kamar wuƙa ne, in baka yanke shi ba sai ka yanke ka. Dama in ya samu ya yi amfani da daman. In baka yi ba, time ɗin zai zo ya wuce. So don haka mu yi amfani da daman a yalwata wa mutane. Dama addinin musulunci abin da yake so yalwata wa mutane. Yanzu misali ka zo wani waje ne ka tona bohol, ai ka yalwata wa mutane, ba wai zamanin su ba, har bayan zamanin su. Dalili da yawa zai kawo wani, kaga wani ma zai ɗauki ruwan ya yi amfani da shi wajen noma. Mutane nawa za su yi amfani da shi? Ko block aka buga, ko dabba ne ma ya sha ya yi abun nawa za su saya? Ai na za a yi amfani, an yanka naman mutane nawa za su yi amfani da shi? So addinin musulunci kullum yana son abun da za a yi a yalwata wa mutane. So don haka wannan lokacin ne mu yalwata wa jama'a. Ko yaushe ana so, but especially irin wa'annan lokaci. So a cikin kwanakin nan mu tsaya mu yalwata wa mutane, mu kula da mutane. Kuma babban abu mu kula da iyaye. Yanzu za ka samu wani yana sana'a ko yana samu wani aiki, yana wani waje, sai kaga ya juma bai zo wajen iyayensa ba, ma kowa ya ma baya musu. Wata rana fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ragiba an fuhu so uku. Ya ce mutumin nan ya taɓa ya lalace, ya taɓa ya lalace so uku.
sai sahabbai suka ce masa kila mana ya rasulullah, waye wannan? Yace man adraka walidayhi inda kibari, wanda ya samu iyayensa lokacin sun manyanta, au ahaduhuma ko ɗaya daga cikin iyayensa su malametul janna, bai shiga aljanna ba, that is bai kyautata musu ba. To kuma wata rana annabi zai tafi jihadi, kace ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam yastazinu lil jihad, ya zo yana neman izini wajen manzo Allah a bashi izini ya je ya je jihadi. To jihadi kwana nawa ne? Annabi ya ce masa a hayyi walidaka, iyayenka suna raye? Ya ce na'am. Ya ce fa fihi ma fajahid, ka je can ka yi babban jihadi. Amma za ka samu yanzu mutum ko da albashi yake karɓa bare tuna ko wani abu ya taimaka musu ba. Ga Allah ya hore wa mutane yanzu waya za ka kira wani mai shago a kaza ko fili kaza a tura masa kaza a yi kaza, amma duka za ka samu mutum bare iya ba. To babban falala ne kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wala shay'a yaridu fil umri wa yubariku fil rizqi mislu birri walidayni wa silatil arham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu irin abubuwa guda biyu ka rike a rayuwa Allah zai tsawaita rayuwanka kuma zai albarkaci rayuwanka. To abinda mutane suke nema ai, kowa na nema rayuwarsa ya albarka kuma Allah ya tsawaita masa albarka. Yace mislu birri walidaini wa silatil arham, yace irin kyautata wa iyaye da kuma ziyartar juna. Idan ka rike abubuwa guda biyun nan, annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai albarkaci rayuwanka kuma zai tsawaita rayuwanka, kuma abubuwa da mutane suke nema ne. So don haka mu tsaya mu yi shi. Ka san in akwai zumunci mai kyau ne za a ziyarci juna. Za ka ga ana taimakawa juna in ana wannan ake da wannan zumunci mai kyau, za ka ga ci gaba da za a yi ba kaɗan ba. Ana ziyartar juna, an je an ga wannan ya ga ya tallafa wa yara wannan aiki, dalilin ziyaran ya je ya ga anguwanku maybe ko bohol naku bai da kyau, sai ka ga ko masallacin ku sai ya zo ya gera. Dalilin wani abu ne ya ga ana buƙatan a yi islamiyya ko wani fili a wani waje, sai ya zo ya wa mutane. Ko kuma dalilin ziyara da ake sai a ga me za a yi wanda za a tallafa wa juna. Wani za ka ga dalilin ya zo ya kawo taki ko abinci ya taimaka wa mutane. So don haka addinin musulunci tana son kyautatuwa, kuma wannan dama da muka samu mu yi amfani da shi. Ina roƙon mu haɗa kai mu kyautata wa juna, kuma mu tsaya da addu'a, shine babba. Kuma dai kwanaki ne wanda Allah yake karɓar addu'o'in bayinsa, kwanaki ne masu falala mai yawa. Me za mu yi? Sai mu tsaya da addu'a. In za ka yi addu'a kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce duk lokacin da Allah ya baka iko kana addu'a sai ka tuna da wani sai ka sa shi addu'a. Allah zai wakilci mala'ika yana faɗa amin. Duk abun alheri da ka roƙa wa mutumin nan zai samu, kai ma za ka samu. In dai misali za mu tsaya mu wa ƙasanmu, mu wa duniya addu'a, iyayenmu, mu sa shugabanninmu, ko da ma'aikatanmu na asibiti, su security mu da dukkan jama'a mu sa su addu'a. In abubuwa suka yi kyau ba an huta ba. In muka tsaya da addu'a, fitintunu da yake faruwa a ƙasar nan Allah ya yaye mana. To abu ba wai zamaninmu ba, har bayan zamaninmu ma za mu samu. So yin abu aka samu kyautatuwa ka ko bayan rayuwanka jama'a an geru dalilin addu'anka, mutane sun geru ba an huta ba. So don haka shine muke roƙon jama'a mu samu wannan damar mu tsaya da addu'a, mu kyautata wa juna, mu ziyarci 'yan uwa, a tallafa wa waɗanda ba su da shi. In ma kana dalili ka tallafa wa kowa ma. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai, ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu. Fitinu da yake faruwa Allah ya yi mana. Waɗanda suka rasu Allah ya ba su gidan aljannatul firdausi. Mu ko Allah samu cika da imani. Waɗanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yi musu, mu kuma Allah ya kare mu. Mara lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, mu ko Allah ya ƙara mana lafiya. Damuna da muke ciki Allah ya ba mu damuna mai albarka, ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu, ya ƙara mana imani da haɗin kai. Assalamu alaikum wa qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.